kowa da kowa yana lafiya. Da Allah dan annabi ku sa ido ku duba ku ga wannan rigan. Wannan rigan yana ɗauke da sunan Allah ne a jiki da sunan annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So don Allah duk wanda ya dace ya samu ya ga wannan rigan ya yi ƙoƙari ya tura wa mutane da dama, group da dama. Dan Allah ne za ka tura ba wai don komai ba. In ka tura ka yi don Allah, in baka tura ba kai ka sani. So ba mu ce wai in baka tura ba wani abu zai same ka, ko in baka tura ba no. In ka tura wani abu zai same ka ko kuma wani abu zai same ka ba no. Don Allah dai muke so a tuttura wannan rigan zuwa ga ko'ina da ko'ina. Ɗaya kenan. Na biyu kuma don Allah a kula, rigan nan yana da yawa, rigunan nan suna da yawa a ƙasa. Yanzu ake sai da su kaca-kaca, nema ake kawai a lalata mana, a ɓata mana suna, a nuna mana da cewa a wulaƙanta mana addini. Shine kawai don wulaƙanci ne Yahudawa suka bugo wannan rigan. Wannan rigan materiya ce, za a iya ɗinka ta, ba abun da ba za a ɗinka da shi ba. Za a iya ɗinka har da kayakin mata da wannan rigan, ai materiya ne. So don Allah don annabi jama'a ku yada wannan rigan don Allah don annabi, kuma duk wanda ya ga wannan rigan ya yi kokarin raba kowa da wannan rigan. Yau din nan ni na ga rigan nan a jikin mutane ya kai 3, kuma ba za ka taba ka ga rigan nan a jikin musulmi ba. Duk wanda za ka ga rigan nan a jikin shi za ka duba ka ga kafiri ne, mashayin giya ne. Don Allah don annabi a yi kokari a tutura zuwa shugabanninmu, manya-manyan kungiyoyinmu na addinin musulunci, saboda a ɗauki mataki akan wannan. Na sani idan aka tsaya aka ce za a ɗauki mataki, za a iya yi tracing har kamfanin da ke gina wannan rigan. Don Allah don annabi jama'a a yi kokari. Wannan mu mun kama mun karba a hannun mai shi, mashayin giya ne ma muka karbi wannan rigan da kuke kallo a jikinsa, muka karba kuma mun kona rigan. Ai sai ba mu kona ta ba, akwai ta da yawa rigan, yana nan yana yawo yana zagaya duniya. Rigan yana nan da yawa. Dan Allah dan annabi jama'a a yi kokari akan wannan rigan.